wani sabon salo a gare ku masoya dan nishadantar da dukkanin masoyan Samari Production Group. Anan ne suka yi sansani ga baki daya domin su samu saita kokwarwar su don ganin sun fitar muku da kasaitaccen abubuwa masu ɗebe kewa. Tausayin samun abun nema domin ganin kasancewar zakarun gwajin ta yadda suka shiryo muku waɗannan sababen shirye-shirye. Waɗanda a baya suka fitar muku da duniya rawa-rawa album wanda yake dauke da komai na mata ne da kuma dai sauransu. Kana suka fitar muku da shahuda album. Yanzu kuma suka sake fitar muku da waɗannan kasaitaccen abubuwa guda biyu. Lafara. Fara so ya zambin na cire ban iyawa daga ke na rufe alkawari zan rikewa. Fara so ya zambin na cire ban iyawa daga ke na rufe alkawari da kuma ga munan dai. Dangane da kwararrun ma'aikatan da suka yi maja a cikin sa, shiryawa da kuma bada umarni, Dan Ibrahim da kuma Zuzu Zango. Ga munan dai da dafara.